Yau da mi ka zo mana? Lalle yau ko ina ga akwai capacity. Eh? Ina son in ga wake da ‘yar uwa Rayya ko kuma ya sunanki in sunanki Rayya. Ina son ki nuna mana cewa tabbas abinda na faɗi a wannan waƙar ke ma kanki kina da shi. To masha Allah muna son mu ji sautin waƙar Rayyanatu. Mamun on the beats. Wayoni balaraba, Rayyanatu, wayoni balaraba, aba Rayyanatu. Zakiro Hamza on the beats. Yawo kika tattaro, Rayyanatu kin iya kwalliya, mai kyau ko ba ado, balarabiya a tsakar gida. Rayyanatu. Dawai su ado fure ke yi kin zarce shi ma haka ne ku da furanni koraye ne ya kaka kama lalle koran mu ba su yin gudana ba tsauna kuma amma ke ko da babu kwalliya za a tsaya kawai a duba